Warahmatullahi jama'a. A sabon bidiyon mu na yau kamar yadda kuke gani gashi nan an mayar da waya Android ta koma kamar iPhone, cikin ta ya koma irin na iPhone sak kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani idan kuna so ku ga yadda ake wannan process din, ku biyo mu cikin wannan bidiyon har karshe ku ga yadda ake wannan abubuwan. Muna godiya. Kai tsaye kafin mu shiga cikin wannan channel namu, idan yau ne farkon ziyartar ku wannan channel namu, ku taimaka ku danna mana wannan ejja alamar wato subscribe, ku danna mana ita kamar kuke gani mun danna ta, sannan kuma ku danna wannan ya kararrawar ta sadarwa, sannan sai ku zabi all, sannan kuma ku yi like wannan bidiyon, ku share din sa zuwa ga yan uwa ga abokan arziki. Yawa muna godiya sosai, ku share din bidiyon nan zuwa ga yan uwa ga abokan arziki, sannan kuma ku comment ku faɗi ra'ayinku akan bidiyon nan. A few moments later. Assalamu alaikum warahmatullahi jama'a. Kamar yadda muka bayani a cikin wannan bidiyon, za ku ga wannan application din namu na ciki wanda muke ciki ya koma mana kamar iPhone sosai, sannan za mu iya janyowa ga control center nan, ga abubuwa da yawa na ga na data nan, komai da komai na ƙara haske da komai da komai, abubuwa kala kala da za ka iya yi ga su dai kala kala kamar yadda kuke gani. Kamar kuke gani zan yi permit, zan yi allow. To kamar da kuke gani, ku biyo mu cikin wannan bidiyon, za mu nuna muku yadda ake daukan wannan application din da yadda za ka yi amfani da shi, da yadda za ka saita shi. Kamar kuke gani yanzu zan fita daga cikin launcher na. Kamar kuke gani zan fita daga ciki saboda na dawo cikin launcher na, saboda zan nake so na muku bayani yadda za ku saita wannan application din. Kamar kuke gani za ku shiga Google Play Store, za ku zo ku danna nan. Kamar kuke gani ga application din nan, za ka saka iPhone launcher. Kamar kuke gani iPhone launcher. Kamar kuke gani to gashi nan wannan iPhone 14 launcher din OS. Kamar kuke gani to ni dama ina da wannan application din kai tsaye. Kamar kuke gani gashi nan ga yadda da application din yake nan, kawai kai tsaye zaka danna open din nan, zaka danna install kai, saboda ku a nan gurin zai nuna muku install. To ni kamar kuke gani zan danna open. Kamar kuke gani yanzu zan nuna muku yadda za ku customize din cikin launcher ku. Abu na farko da zai fara kawo muku, za ku iya agree in kuna so ya fito muku da wannan din a nan gurin ko kuma, amma ni zan danna agree. Kamar kuke gani za a dan bashi wani permission da ya kamata a dan babbashi a nan gurin, zan bashi, zan sa allow. To kamar kuke gani zan koma baya. Yau to kamar kuke gani gashi nan za ku zaba shin kuna so ya kama na Android ne ko kuma kuna so ya zama iPhone sosai. Kamar kuke gani yanzu zan saka shi ne ya zama iPhone sosai, saboda ina son ne amfani da iPhone ne a nan. Kamar kuke gani zan danna get started. Kamar kuke gani to kai tsaye gashi nan launcher mu ya fara aiki. Yanzu ga control center nan, gashi nan shi ma wannan touch bar, side bar kai sorry. Kamar kuke gani ga control center nan, ga abubuwa nan da yawa kala kala da na bude shi, ga volume nan, komai da komai dai zaka iya kara da shi. Kamar kuke gani wannan application din gaskiya zai fi muku daɗi sosai, sannan musamman ma idan kana amfani da waya irin wayoyin nan na Android na zamani, wanda gaban su yake kama da wanda gaban screen din su yake kama da screen din iPhone X, wanda bai sa iPhone ba sosai, zaka iya shawara shi, zaka dan iya tsokalar sa ko kuma ka dan yi wasa da dariya. Kamar yadda kuke gani wannan application din gaskiya yana daɗin amfani sosai da sosai. Kamar yadda kuke gani yanzu gashi nan wani in bai san iPhone ba zai iya muku wannan wasan. Gashi nan komai da cikin sa irin na iPhone sosai. Kamar yadda kuke gani to wannan shine karshen wannan bidiyon namu. Idan yau ne farkon ziyartar ka wannan channel namu, ka taimaka ka danna mana alamar like, sannan kai subscribe wannan bidiyon, sannan kuma kai share din sa zuwa ga abokanka, daga yan uwanka da abokan arziki. Muna godiya da kyau.